Allah sarki Alinu, ku tsaya ku ji jawabin da Malam Aminu Daurawa ya yi kan abotar Adam A. Zango da kuma Alinu tun a shekara ta 2014. Sanin kanku ne, Alinu abokin Adam A. Zango ne sama shekara 15 da suka wuce. Sai gashi rana katse aka ce Adam A. Zango ya rasa rayuwarsa ta dalilin hatsari, wanda tabbas wannan abu dole ya girgiza mutane sosai matuka. To ga wani jawabi dai na Malam Aminu Daurawa wanda za ku ji inda ya wasu jawabai akan wannan abokanai Adam A. Zango da kuma Alinu. A gaskiya dai Alinu zai ji wannan mutuwa ta Adam A. Zango duk da abokinsa ne tun daga yarinta, ko kuma ce tun daga shekara 15 da ta wuce. Adam A. Zango abokin Alinu ne. Ba tare da bata lokaci ba dai za mu kawo muku wannan jawabi inda za ku ji malamin addinin musulunci Malam Aminu Daurawa ya wasu maganganu, wanda yana cikin wannan maganganun ne ya fashe da kuka bayan ya tuna wani abu da Adam A. Zango ya taɓa mai a rayuwarsa. Ya kamata a kasance da mu a cikin wannan bidiyo tun da farko zuwa ƙarshe domin ku ji wannan lamari ke wakana. Bayan Malam Aminu Daurawa ya bayyana wasu abubuwa da Adam A. Zango ya mai a rayuwarsa, wanda tabbas za ku ji inda ya karara cewa gaskiya Adam A. Zango mutum ne, kuma mutum ne na gari, kuma mutum ne na mutane, wanda sanin kanku ga baki ɗaya social media babu wanda yake kawo mummuni na Adam A. Zango sai wani abu ma na farin ciki da kuma walwala da Adam A. Zango yawa mutane, wanda za ku yanda mutane suke kafe hoton Adam A. Zango suke fashewa da kuka. Duk da dai kunne nafsin za a yi katal mutu, dukkan mere mamaci ne a koyaushe. To masu kallon mu da masu ramu da maka wannan cikakken bidiyo a yanzu haka, wanda za ku ji yadda Malam Aminu Daurawa ya faɗo a nan maganganu, ya kuma ja hankalin wannan aboki na Adam A. Zango Alinu da ya tsaya ya gina kansa, kai ya manta ya tuna ya gani ita fa wannan mutuwa tana kan kowa, kai ya sa wannan abu a zuciyarsa ka ciwo ya kama sa. Wannan shine jawabin da Malam Aminu Daurawa yi. Sannan ku za ku ji inda ya kara da wasu maganganu na baya wanda ya tunawa wasu mutane daga cikin Kannywood mata da maza. To masu kallon mu da masu ranmu da muna roƙonka cewa da idan wannan ya kasance shigar ka cikin wannan kabata mai albarka tashar Hausa 24 TV, ga muna ga mai roƙonka cewa za ka daure ka dangwala mana alamar subscribe da kuma dangwala mana alamar kararrawar sanarwa. Bayan ka dangwala mana alamar subscribe da karka manta da kai kasan bidiyon namu ka dangwala mana alamar like domin mu tabbatar da labaran da muke kawo maka suna faɗakar da kai sannan kuwa suna ilimantar da kai. A gaskiya Adam A. Zango mutuwarsa ta girgiza mutane, musamman ma al'umma mata da maza na cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Kamar yadda za ku ji yadda wasu daga cikin masana'antar Kannywood suka fito suna kuka suna koke-koke akan wannan mutuwar jarumi ta Adam A. Zango. Duk da wannan jarumi kar ku manta ba shi da wani abu wanda za a ce za a kawo aibinsa, don kuwa malamai ma na jihar Kano gabaki ɗaya babu wanda ya kawo aibin wannan bawan Allah tun daga lokacin da ya wannan azzan din daga hanyarsa ta kuna Gora zuwa ga garin Kano. Sai ga sha'an zaka nake samun labarin cewa Adam A. Zango ya riga mu gidan gaskiya. Shi me za ku bayyana mana akan ra'ayinku akan wannan batu? Mu dai fatan mu Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, sannan Allah ya ji kansa, Allah ya mai rahama, kuma Allah ya sa ya huta. Sako daga Aisha Humaira, matar Dauda Kawutu da Hara, ta bayyana cewa ita ma Allah ya ji kan Adam A. Zango ya kuma sa ya huta, ya sa hakan shine jin daɗinsa a can gidan aljanna. A gaskiya dai babu wanda yake tausayawa game da wannan mutuwa ta Adam A. Zango face Alinu. Don ku kar ku manta Alinu abokin Adam A. Zango ne, kamar yadda na gaya muku cewa sama da shekara 15 da suka wuce. Adam A. Zango abokin Alinu ne, kuma aboki fa na kud da kud, wanda tabbas tun daga lokacin da Adam A. Zango ya shigo cikin Kannywood abokanta ta kullu tsakanin Alinu da kuma Adam A. Zango.